Assalamu alaikum masu sauraro barkanmu da warhaka. Barkanmu da zuwa tashan Hatnos. A yau za mu ci gaba da littafinmu nan mai taken Dukkan Namiji. Kwanaki mun tsaya a last episode mun tsaya a episode 4 idan ba a manta ba. Yau za mu ɗaura daga episode 5. Amma kafin mu ci gaba, zan so mu ɗan dawo baya mu karanta daidai inda muka tsaya a episode 4. Alhamdulillahi Alhaji Hassan yana da 'ya'ya da kuma arziki, kuma kullum yana samun ci gaba da ɗaukaka. Kasuwancinsa bai tsaya iya Bauchi ba, har Kano da Anambra inda yake harkar manja. Yana da sauƙin kai, ga fara'a da jama'a, ga shi da son taimako. Shi kuma Injiniya Hussein tashi ƙaddarar ta daban take. So a nan muka tsaya a episode 4, za mu ci gaba da episode 5. Kar a manta a danna subscribe, a danna alamun ƙararrawa, a yi like, a yi sharing, a yi comment inda hali. Dukkan Namiji episode 5. Injiniya Hussaini Ahmad Ningi suna zaune da matarsa lafiya. Zaman su gwanin sha'awa. Haihuwar farko Maryam ta haifi namiji, aka sa masa Ahmad, amma suna kiran shi da Iran. Shekaransa 3 ta haifi Khadijatul Khair. Tsakanin Khair da Jafar ma shekara 3 ne. Da shike sunan mahaifin Maryam gare shi, sai suke kiran shi da Abid. Watan Abid 15 aka haifi Lubna, wanda kamar cikin ya zo musu ba zata ne. Bayan ta haifi Lubna, ta fara family planning saboda ba ta son sake haihuwa da wuri. Sai dai kuma tun daga Lubna ta daina haihuwa. Daga baya ta yi da na sanin family planning ɗin da ta yi. Shi kuwa Injiniya Hussein bai damu ba, cewa ya yi yara 4 ma sun ishe su. Rayuwar gidan kamar na Turawa. Da safe injiniya da matarsa za su fita aiki, yara kuma su tafi makaranta. Sai dare ake haduwa. Weekend kuwa wuni suke yi a wajen shakatawa ko kuma shopping. Idan ka gansu gwanin sha'awa, ko Hausa yaran ba su iya sosai ba. Dan gidan Turanci ake yi. Mummy ce kaɗai ke ƙoƙarin yi musu Hausa, amma injiniya kam Turanci zalla yake musu. Duk cikin yaran Lubna ce ta ɗauki kamar injiniya. In ka ɗauki manyan ido na Mummy da Lubna ta ɗauka, sauran duk kamannin injiniya ne sak. Shi yasa yake son ta sosai. Matsala ɗaya Lubna ke da shi, wadda kuwa ita ce stammering. Lokacin tana ƙarama abin sosai yake daminta. Don wani lokacin har hawaye take yi kafin magana ya fito. Hakan ya sa injiniya suka kai ta asibiti. An dai ba ta wasu magunguna, tare da cewa a hankali tana girma abin zai ragu. Haka kuwa aka yi, tana girma abin yana ƙara raguwa. Duk ƙarshen shekara suke zuwa Ningi hutu, da yake injiniya ya gina gida a can. Idan sun zo a nan suke sauka. Daga Ningi suke wucewa direct zuwa Yobe su gaida 'yan uwan Mummy. A cikin yaran, Lubna da Abid sun fi shakuwa sosai. Idan ka gansu tamkar wasu 'yan biyu. Makaranta masu tsada yaran ke zuwa, wanda boko kawai ake sa gaba. Tun safe sai ƙarfe 5 ake tashi, saboda bayan school activities ana tsayawa a yi lessons. Ranakun weekend ma boko ya fi tafiya, don ƙarfe 8 zuwa 12 shi ma na lesson ne da ake zuwa ake musu a gida. Extramural lesson kenan, irin home lesson ɗin nan. Sai ƙarfe 2 zuwa 4 na wani malami ke zuwa koyar da su karatun Alkur'ani mai girma. A takaice dai ba sa zuwa Islamiyya.
shi yasa tarbiyyar yaron ya karkata zuwa na turawa. Momi ce kaɗai ke ƙoƙarin takura musu wajen tsaida sallah, amma still yaran sai a hankali, musamman Lubna wanda take sakaliya har ta kai shekara 11 a duniya sai ta ga dama take sallah. In fact sallar asuba kam dama jazaman ne, ba ta yin ta akan lokaci. Sau tari sai sun shirya za su tafi makaranta, momi ke tilasta mata lallai ta yi sallar asuba, wanda za ta yi shi ne a gurguje kamar wucewar walƙiya express kenan. Lokacin da ta fara al'ada ne ma momi ta dage mata da yin sallah, nan ma da ƙyar take yi. Idan momi na mata faɗan sallah kuwa, har in dai injiniya na wajen sai ya karɓa mata ya dinga cewa ai har yanzu yarinya ce ƙarama. Wata rana da abin ya tunzura momi ta ce, haba dadin Ayran, yanzu Lubna ce yarinya? 'Yar shekara 12 ce yarinya? Yarinyar da wata 8 kenan da fara menstruation ɗinta? Me addini ya ce game da sallah? Ranar sai da masoyan guda biyu, momi da injiniya, suka samu saɓani saboda faɗin gaskiya da momi ta yi. Injiniya irin mutanen nan ne da boko ya musu illa, ya musu katutu, wanda hakan ya raunatar da imaninsu. Shi komai a wajen injiniya a yi shi yadda mutum ba zai takura ba, ko da kuwa ibada ne. Wata rana momi ta tirsasa Lubna da ta ɗau azumi a lokacin Ramadan saboda Lubna ta balaga, amma ba a kai ƙarfe 12 na rana ba Lubna ta karya wai da wahala. Kashe gari ma haka ta dinga pretending kamar tana azumi, amma idan ta je school ko kuma tana ɗaki sai ta sha ruwa, ta ci snacks da biskit, ko kuma ta ci biskit. Ranar azumi na 6 asirinta ya tonu. Hakan ya ɓata wa momi rai matuƙa, har sai da ta dake ta. Da injiniya ya dawo ya fara faɗa, inda ya shiga ba inda yake fita ba. Shi injiniya irin yadda suke faɗa tun daga ɗaki ana jin muryarsu a falon ƙasa. Yaron suka kai cirko a falo, yaron kuwa suka yi cirko a falo. Dan tun da suke iyayensu ba su taɓa samun matsala ba, balle har su yi faɗa. Abin dai har sati guda iyayensu na zaune hakan ba shiri. Kai, hatta makwanci sun raba. A wannan lokacin Lubna ta tsinci kanta da shiga damuwa, musamman yadda Ayran da Khair suka sa ta a gaba akan ita ta haddasa faɗa tsakanin mominsu da dadin su. Akan ta je lallai ta je ta samu momi ta ba ta haƙuri, tare da alƙawarin cewa za ta jure ta dinga yin azumin. Hakan ya kasance, duk da tana wahala idan ta ɗauka ba za ta karya azumin ba. Wannan abin da ya faru ya fargar da momi daga irin tarbiyyar da suke yi wa yaransu. Ta yi ƙoƙari matuƙa har ta shawo kan injiniya, har ya yarda aka saka yaran a Islamiyya. Suka daina lesson ɗin weekend, ya koma Islamiyya suke zuwa a waɗannan ranakun. Dama tun yaran suna ƙanana ake koya musu son ibada. A da iyayenmu na ƙoƙari sosai akan haka, amma iyayenmu na zamanin yanzu, wanda boko ko shagaltuwa da lamarin duniya ya sa mu kanmu ba mu yin ƙoƙarin wajen ibada, balle kuma mu ɗaura yaranmu a kai. Sai ka ga mace ta wuni gindin TV tana kallon Arewa 24 ko soap operas na India ko series na Turawa, ko kuma ta yini tana danna waya. Batun ita ma ta yi sallah akan lokaci bai taso ba,
balle kuma har ta lura yaranta su yi sallah ko ba su yi ba oho. Ko ɗan shekara biyu kike da shi, ki sabar mishi da ko kuma ki sabar mata da sallah. Duk lokacin da za ki yi sallah, jawo shi kusa da ke ku yi tare. Za ki ga yaron zai dinga dungure-dungure, kar ki damu, yana kwaikwayon ki. A haka zai ji son sallah, yana daɗa girma kuwa da wayo, yana daɗa ƙara son abin. Amma wasu iyayen sai ka ji komai su ce yaro ne, ba yanzu ba. By the time yaron ya girma, ya kai munzalin yi, sai ka ga ya saba da abin ko da ba a takura mishi ba. Allah ya sa mu dace, ya kuma ba mu ikon tarbiyyantar da 'ya'yanmu bisa tafarkin addini. Amin. Wannan maganar Mommy ce. Lokacin da Ayran ya ƙare secondary school ɗin shi a Oxford University, injiniya ya nema masa admission kuma ya samu. Lokacin da zai tafi, har party aka shirya na tafiyarsa, wanda hatta Alhaji Hassan sai da ya halatta. Kwana 3 da bikin, ranar Talata da safe, injiniya da matarsa suka raka Ayran airport. Da yake sauran yaran suna rubuta exams a school ɗinsu, shi ya sa su biyunsu ne suka raka Ayran zuwa airport. Sai dai kuma a hanyarsu ta zuwa airport ɗin, ƙaddara ta afku da su. Ƙaddara ta afka musu. Masu sauraro, a nan za mu dakata, tafi hutu, sai kar a juma, nan ba da jimawa ba, za mu kawo muku episode 6. Nan muka kawo ƙarshen episode 5. Kar a manta a muna subscribe, a danna ƙararrawa, a yi sharing, a yi comment, a yi like. Ga number wayarmu kamar haka: 090 42 89 14 45. Assalamu alaikum.